Hey yo ladies and gentlemen, sunana Mickey the Viper, ina tare da Sounds Killer, DJ MK Rima sauti tare da DJ Zafar. Ci gaba da ba mu sauti. Yo ladies and gentlemen, sunana DJ Oki. Ka san sauti ne da kanta. A yau ina tare da mayan DJ MK. Ba mu sauti. Wannan yarinya ta mu ce a kawai na babu wani Yo DJ MK ya yi man sauti. Ƙaro sautin murya. Na sai da lissafi na duka ma ɗaya na baki. Ni a kan ƙarfi san ba da nuno raki. Da kibar na kiso shi, to gara su kalmashi. Rokar mutu duba ha, duk babu wanda ya kai ni. Amma dalilin kaɗo, yau gashi za ki kibar ni. Taimake ki agaje, ki so ni ko zan tashi. Inda kike gabar ni, gidan kun ɗau bashi ɗar kula da tawa. Yo, DJ MK ya riman sauti. Ƙaro sautin murya. Na gode. Kina cikin raina komai wuya.
mun san babu sauki. Sunan ki saki akwai zaki, ya fi zama zaki, kin zama yar sarki. Ga kyan gora in kin yi murmushi, sunan ki ya zarce lamba daya, lamba daya na. Habibi ni yau kai ɗaya zan kira masoyi, Lamba daya, domin soyayyar gaskiya muke yi. lamba daya, Ka kawo mini kayan kwalliya na yayi, lamba daya, zama ka so Hey, yo. gara, lamba daya, MK Yarima sauti. lamba daya, so ka Ƙaro sautin tanta bara, murya. lamba daya, ka so ka sha madara. lamba daya. Zo lamba ɗaya na, zo lamba ɗaya na, lamba ɗaya na, lamba ɗaya na ka ne. Hey, yo, DJ MK Yarima sauti. Ƙaro sautin murya. Na gode. Ko za mu rayu sau dubu a kashe mu sau dubu a halice mu sau dubu ba za ka daina sai Ni ma ko za mu rayu sau dubu, a kashe mu sau dubu, a halicce mu sau dubu, ba za na daina son ka ba. da sanki aka cuɗa halitta ta ya fasa bargo da jiki fata ta in har zan rayu san ki zan wa bauta duk wanda ya sanni ya san ki kanwata tafiya kawai nake jiki zuma yake bukata ta ƙarshe kawai a bani ke ni kawai a bani ke. Kai mutane na in dai maganar sauti ne to an zo wurin. Kewar ka suke, sanda ba ka nan, firgici nake, da na ji sautin muryar ka rawa yake, na kasa ɓoye kai kamar a aljanna nake, ya zana rayu sau dubu, a kashe ni sau dubu, a halicce ni sau dubu, ba za na daina son ka ba. Inna shaida kyawun kya kai ganin ki duka idan ya same ki na kan ji a Hey yo ladies and gentlemen, sunana Mickey the Viper, ina tare da Sounds Killer, DJ MK Yarima sauti tare da DJ Zafar. Ci gaba da bamu sauti. Canza duniya ta, gaba ni na kira ta. zarar an ya auren mu zan take kafata. Ka kula min da kanka mijina duniya ta, kar ka gansu kar su ganka karuwar ta bata, wata ta matsa sanar da ita kana da mata. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. To. A cikin ta duniya ta sarauniya kike duk macen da ba ke ba baiwar ki take zana rayu sau dubu a kashe ni sau dubu a halice ni sau dubu ba za na daina sai Ni ma ko za mu rayu sau dubu, a kashe mu sau dubu, a halicce mu sau dubu, ba za na daina son ka ba. Idan zafafan sauti kake so da nishadi, zo gurin DJ Yusuf Boy. Kai ma ka san komai. Ni da ku mutuwa ce za ta raba mu kun ji mata na. Mutuwa ce za ta raba mu har gidan kwana. Zaman aure da daɗi yau dai ga iyalina. Ba sa faɗa balle gaba mutum takarduna. Tamkar tagwaye haka suke su kan boye sunana. Ina alfahari da samun ku wallahi mata. Hey, yo, DJ MK Yarima sauti. Ƙaro sautin murya. Na gode.
kwarai na ji daɗi walwala ba ta buya fili ba. Uwa gida amarya kun wani ganya ba zan ji daɗi ba. Kuna nuna kauna a garin ni ba da kalilan ba. Allah ya sa albarka ga ku iyalina. Ni da ku mutuwa ce za ta raba mu kun ji matana. Mutuwa ce za ta raba mu har gidan kwana. Hey yo, DJ MK Yariman sauti, ƙaro sautin murya. Na gode.